zo mu je mu. To yara ya kuka gani ni an gaya muku wasa ne maza mu. Kai ya mutu hango dan Allah direba muna so ka mai da hankalinka ka natsu da Allah muna so ka taimake mu da Allah. Wallahi ina ta yin iya kokari na amma bari ka rubuta ta da Allah sam karku da mu billahi bayya kenan yanzu kada nufin cewa mu koma kawai yawa da Allah ba kokata guys let's go. Yawa oga shi ne wanda yake ga ba da zan su ne suka addabe mu musamman ma mai kwalila cikin gaga ne oga wallahi shine da kura muna dazu billahi lati ya labai ya gabata ka dauki mu na mataki akan sa. Na ji labarin ka an ce mun kai ka da mutane na gabaki ɗaya ka kora su kai mu ci musu mutunci to bari in ga Allah bai ni da haga da nan wurin ba wai mutum bane mai tsoro billahi lati gabaki ɗaya ku sai na muku mu da hukunci kuma sai kun ga yaro kenan kai gabaki ɗaya ba abin da ka sani mu juya ga yi. Yalla bai ka gaba abin da suke shirin harkatawa. Wallahi Batulu baka da hankali wa ta mutanen bindiga ne a hannunsu yanzu za su iya kashe mutum. Wayo Allah dan da aro a ce baka mana wayo Allah wayo. Kai yaro na ga ma dama ba za ka iya ba kai asuwa banzawawa lafki to babu abin da zan ce baka kawai bye bye sai an jima mu kawai shine anan mun gode. Kai ni da kake gari ba a bada umarni bari in ga ma dan buhun ubanka dan ka zo ka babuce wannan jirgi to da rantsi da Allah duk ranar da muka